Yawwa an wani lafiya? Lafiya kalau. Ya kake ya gida? Alhamdulillah. Madalla wallahi nake gaya maka ina dan wucewa ta nan ai wani lokacin. Ina so in dan ma magana to kuma ka san abin ne da nauyi wallahi san ka nake yi. Shi yasa na tafi zuwa in gaya ma yau dai nace kai. Yau fa gaskiya dole a haka zan jure in zo in gaya ma bari mu ji wannan alewar ya haka ne. Ga sanan dari da musamman. Amma fa alewar nan zata. Wallahi. Wannan chocolate din fa. Dari da musamman fa ita ta. Allah a gaskiya ta ci bari mu ga wannan kalar ita ma ya take. Ita ma 150 din ce. Ita ma fa za ta yi. Na ga shi ana kariya mun jarin na ne. Ba kariya ba batun karya jari. A ki kuma sai ka dan ka. Amana. Dissolve! Kake haka a soyayya ai ba wai zance.